Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha. Akwai labari. Nijar za ta siyo manyan injunan nukiliya don samar da wutar lantarki. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta sanar da aniyarta ta siyo manyan injuna biyu na nukiliya domin samar da wutar lantarki a wani mataki na ƙarfafa makamashi da bunƙasa ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Wannan sabon tsarin zai baiwa Nijar damar gina tashar samar da lantarki mai ƙarfin megawatt 2000 wanda zai taimaka matuƙa wajen rage dogaro da wutar lantarki daga ƙetare da kuma ƙara yawan wutar lantarki a cikin gida. Ministan ma'adanai na Nijar Usman Abaci ne ya bayyana hakan, yana mai cewa za a aiwatar da wannan shiri ne tare da haɗin gwiwar kamfanin nukiliya na Rasha Rostom, wanda ke ɗaya daga cikin manyan kamfanonin makamashin nukiliya a duniya. Manufofin wannan mataki sun hada da samar da wutar lantarki mai ɗorewa da araha ga jama'a, ƙarfafa masana'antu da masana'antun gida, samar da ayyukan yi ga matasa da kuma amfani da arzikin makamashi da ƙasar ke da shi. Wannan mataki yana zuwa ne a daidai lokacin da Nijar ke ƙara karkata zuwa hanyar cin gashin kai a fannin makamashi, musamman ta hanyar sabbin hanyoyi kamar makamashin hasken rana da kuma nukiliya. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.